Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku. Za ku saurari labaran duniya daga nan Kibla Nijar, tare da ni mai karanto muku Aisha Isa Ibrahim. A yau muna Lahadi 27 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Disamba, shekara ta 2023. Ga kanin labaran. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta ba da umarnin yada labarin cewa za a koyar da harsuna 6 a cikin ƙasa. Yayin da za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fitar da 'yan gidan gyaran hali guda 15 a jihar Katsina. Sannan za ku ji cewa an samu asarar rayukar masu haƙar ma'adanai a Zamfara. Yayin da za ku ji cewa an bayyana 'yan Najeriya na fama da matsin tattalin arziki, yayin da gwamnatin Tinubu ke sharholiya. Sannan za ku ji cewa sarkin Katsina ya sanar da korar Agile bisa saba ka'idojin shari'ar musulunci. Daga bisani za ku ji cewa gwamna Radda ya ba da umarnin a gaggauta yin bincike kan wani malamin makaranta. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa rundunar 'yan sandan Najeriya jihar Bauchi ta cafke wani ɗan kasuwa kan yunƙurin kashe matarsa. Sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta ba wa jakadodi da kansilolin ƙasarta umarnin yada labarin cewa za a fara koyar da harsuna 6 na ƙasar ta hanyar yanar gizo, kuma a cikin harsunan har da harshen Hausa. Wannan ya tabbatar da cewa Hausa na ɗaya daga cikin harsuna 59 na ƙasar ta Burkina Faso. Sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta fito da 'yan gidan gyaran hali guda 15 ta hanyar biya musu kuɗaɗen tara a Katsina, tare da ba su naira 10,000 don su kuɗin mota zuwa gidajensu. Gwamnatin tarayya ta biya kuɗin tara ko bashin da ya yi sanadiyyar zaman wasu fursunoni a gidajen gyaran halin a jihar Katsina, kamar yadda mai magana da yawun hukumar gidajen gyaran hali ta jihar Katsina ASC Najibullah Idris ya tabbatar wa Katsina Daily News da cewa gwamnatin a ƙarƙashin ministan cikin gida Najeriya Dr. Olubunmi Tunji Ojo ta fitar da mutum 15 a gidan gyaran hali na malumfashi ta hanyar biya musu kuɗaɗen tara ko kuma kuɗin bashin da ya yi sanadiyyar zaman su a gidan gyaran halin. A lokacin fitar da fursunonin zuwa gidajensu, kwantarolan hukumar gidajen gyaran hali na ƙasa baki ɗaya, Halliru na Baba, MFR, FICMC, MNI, a ta bakin kwantarolan hukumar ƙasar ta jihar Katsina, Muhammadu Abdulmumina Haruna, ya jinjina wa ministan bisa wannan namijin ƙoƙari da ya yi na daɗaɗa wa waɗannan fursunoni da aka fitar da su a kyauta, da kuma rage cunkoso a gidajen gyaran hali a duk faɗin Najeriya, tare da gargaɗar waɗanda suka samu garaɓasar fita gidan a kyauta da su zama jakadu na gari ta hanyar bin dokokin ɗa'a da suka koya a lokacin zamansa a gidajen gyaran halin. Daga ƙarshe kuma an raba wa waɗanda suka fitar ɗin da kyautar kuɗin mota har naira 10,000 kowannensu. A nan kuma za ku ji cewa ana samun asarar rayukan masu haƙar ma'adanai a Zamfara. Aƙalla masu aikin haƙar ma'adanai mutum 3 ne suka rasu, yayin da wasu mutum 11 suka samu raunuka sakamakon ruftawar wani ramin haƙar ma'adanai a ɗan kamfani da ke ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. A cewar wani ganau da ke aiki a kewayen yankin, lamarin ya faru ne a ranar Alhamis da misalin karfe 4 na yamma. Wani ganau wanda ya nemi a sakaye sunansa saboda dalilai na tsaro, a ranar Asabar ya bayyana cewa an tabbatar da rasuwar wasu masu aikin haƙar ma'adanai mutum 3, yayin da wasu mutum 11 suka samu munanan raunuka. Gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar dai sun haramta duk wani nau'in ayyukan haƙar ma'adanai, tare da umartar hukumomin tsaro da su aiwatar da dokar. Masu sauraro kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan Kibla Nijar.
A nan kuma an ayyana cewa 'yan Najeriya na fama da matsin tattalin arziki yayin da gwamnatin Tinubu ke sharholiya. Halin da tattalin arzikin Najeriya yake ciki ya tilasta wa 'yan ƙasar ɗaukar matakan rayuwa a ciki da yawa daga tsare-tsaren gwamnatin ƙasar na samun suka daga jama'a. Legit Hausa ta wallafa. Jaridar Vanguard ta fara nazarin maƙarraban gwamnati da shugaba Tinubu ya naɗa da kuma shirinsa na yin garan bawul a hukumomi, ma'aikatu da ɓangarori na gwamnati. Tun daga shekarar 1999 ba taɓa samun gwamnati mai tarin maƙarrabai irin ta Tinubu ba. Ko ministoci akwai 48 a yanzu a ƙasar, kamar yadda majalisar tarayya ta cancance su. Otal ɗin Unga a watan Satumba, gwamnatin ta kashe naira miliyan 390.7 kan ɗakunan kwanan wakilan da ta tura taron Majalisar Ɗinkin Duniya Unga a birnin New York, rahoton Vanguard. Sakataren fadar gwamnatin ƙasa Adebiyi Olumpasu ya sanar da hakan a ranar 11 ga watan Satumba, inda masu fashin baki ke ganin kuɗaɗen sun yi yawa, musamman a halin matsin tattalin da ƙasar ke fama da shi. Taron COP28 a Dubai, Najeriya ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen tura wakilai taron ɗamarar yanayi a Dubai, duk da an rawaito wakilai 1,411 ta tura. Gwamnatin ƙasar ta ce mutum 422 kawai ta ɗauki nauyinsu. Jirgin ruwan alfarma na shugaban ƙasa a watan Nuwamba aka ware naira biliyan 5.1 don siyawa shugaban ƙasa jirgin ruwa na alfarma. Duk da cewa rahoto ya nuna tun a zamanin mai girma Buhari aka amince da a sayi jirgin, sai dai majalisar tarayya ta ɗau aniyar karkatar da kuɗin zuwa asusun tallafa wa ɗalibai. An ware wa kowanne ɗan majalisar tarayya naira miliyan 160 don sayan manyan motocin alfarma, banda maƙudan kuɗi na alawus da ake basu. Sai kuma a hannu ɗaya, gidan zaman mataimakin shugaban ƙasa a Abuja ya laƙume naira biliyan 20.5 a wajen gyara. Haka kuma an ware naira biliyan 3 don gyara gidan shi na Legas. Kasafin 2000 a shekara ta 2024. A kasafin kuɗin shekara ta 2024 kuwa, 'yan Najeriya sun yi ƙorafi kan yadda aka ware naira biliyan 319.28 don watsa labarai, walwala da kiwon lafiya a fadar shugaban ƙasa da wasu ɓangarori na gwamnatin. An kuma ware naira biliyan 61.29 don gyare-gyare da gine-gine, sai kuma tafiye-tafiyen shugaba Tinubu da mataimakinsa zuwa ƙasar waje zai laƙume naira biliyan 7.5. Fannin abinci a ma'aikatan gwamnatin tarayya kuwa ya samu naira biliyan 5.84, yayin da fadar shugaban ƙasa ta samu naira biliyan 6.2 don hawa motoci. Sai dai gwamnatin tarayya ta tabbatar da mahimmancin kasafin shekara ta 2024 na kawo babban ci gaba a tattalin arziki da gina Najeriya, kamar yadda Channels TV ta rawaito. To Allah ya kyauta. A nan kuma za ku ji cewa sarkin Katsina ya sanar da korar shirin Agile bisa saba ƙa'idojin shari'ar Musulunci. Mai martaba sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman ya sanar da korar shirin inganta ilimin 'ya'ya mata na Agile daga jihar Katsina. Mai martaba sarkin ya ayyana korar ne ga manema labarai a fadarsa a lokacin da yake wasu naɗe-naɗen sarautu a ƙarshen mako. Jaridar yanar gizo ta Mobile Media Crew ta rawaito sarkin na cewa korar shirin ya biyo bayan keta wasu ƙa'idojin addinin Musulunci da shirin ke ƙoƙarin yi a jihar, kuma zargin ya ɓata kuma yana zargin ƙoƙarin ɓata tarbiyyar 'ya'ya mata da ke karatu a makarantu. Sannan ya ci gaba da cewa shirin na ƙoƙarin wuce gona da iri a matsayinsu na iyayen ƙasa, ba za su lamunci hakan a cikin ƙasa ba. To a nan kuma za ku ji cewa gwamna Radda ya ba da umarnin a gaggauta yin bincike kan wani malamin makaranta
da ake zargi da yin lalata ga ɗalibarsa a jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina Malam Dukka Umar Radda ya ba da umarnin yin binciken ne akan wani ma'aikaci a makarantar ilimi ta jihar mai suna Lawal Ibrahim, wanda ake zarginsa da yin lalata da wata ɗalibarsa a makarantar sakandare ta garin Ɗandume a jihar Katsina. Gwamnan ya umarci ma'aikatar ilimin firamare da ta sakandare da ta dakatar da malamin Lawal Ibrahim har sai bayan an kammala bincike. Sanarwar hakan na kunshe ne a cikin wata takarda da Katsina Reporters ta ci karo da ita, mai ɗauke da sa hannun daraktan yada labarai na sakataren gwamnatin Abdullahi Aliyu Yar'adua. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta cafke wani ɗan kasuwa kan yunƙurin kashe matarsa don ya samu damar sayar da talabijin ɗinsu don ya ƙara jari a shagonsa a jihar Bauchi. Magidancin mai shekaru 35 ya shiga hannu ne bayan ya yi amfani da taɓarya wajen dukan matar tasa da nufin kashe ta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Ahmad Wakili ya ce an kai matar asibitin ƙwararru da ke Bauchi domin kulawa da ita a sakamakon munanan raunukan da mijin nata ya yi mata da taɓarya. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labaran. Aisha Isa daga nan gidan rediyon Kibla Nijar nake cewa mu huta lafiya, sai an jima.